Yadda takaddama ta ɓarke tsakanin matasa 'yan social media a jamhuriyar Niger da kuma gidan talabijin na RTN wanda ake zargin cewa ya wallafa wani labari na ƙanzon kurege. Sai dai kuma ana kallon cewa wancan labari tamkar tafin ero ne da irin 'yan jaridu da kuma gidajen wato yada labarai kan samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin labaranmu da dumi-dumin su. Za mu sharhi ne dangane da batun gidan talabijin da RTN wanda ake kallon cewa gidan talabijin ne na ƙasa a jamhuriyar Niger, da kuma mutane da dama ke masa kallon gidan talabijin mai daraja ta ɗaya. Sai dai kuma a jiya ya wallafa wani labari inda ya ce za a dawo da farashin shinkafa kan sefa 7.5, ma'ana jikka 7.5, wanda za a iya ca kuɗin a kuɗin Najeriya bai wuce 14,000 ba. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa tun bayan wancan labari da 'yan Niger ɗin suka dinga tur da Allah wadai da waccan kafa ta yada labarai. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da ma wasu matasan da ke sharhi suna bayyana ma 'yan Niger cewa akan samu irin wannan akasi dangane da gidajen talabijin, ko kuma wacce ta yada labaran ta yi kuskure. Sai dai har yanzu za a iya cewa ana ci gaba da tayar da jijiyoyin wuya daga jamhuriyar ta Niger da ma makwabta da ke kallon cewa waccan tasha kuskure ne irin na harkar yada labarai. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan Niger din na bayyana cewa ba wannan ne karan farko ba wannan gidan talabijin yake yada irin labarai na propaganda. Sai dai a bangaren gidan talabijin din za a iya cewa tuni suka ba da haƙuri da kuma nunin cewa irin wannan labarai kuskure ne. Ba wai a iya jamhuriyar Niger ba, akan samu akasi a gidajen talabijin da dama, har ma a ƙasashen Turai wanda suka fi wato ƙasashen Afirka ci gaba a fannin yada labarai. Akan samu akasi akan wani rahoto ko kuma tafin ero na wanda ya tafa wancan labari. Har yanzu dai wato ƙarin bayani da kuma wayar da kan al'umma dangane da wancan rahoto na gidan talabijin na cewa shinkafa za ta dawo jikka 7 da sefa, ma'ana da sef da jikka 5 ko kuma da dala 100, ma'ana dai yana nufin cewa a wannan al'amari ba gaskiya bane. Sai dai bayan wallafa wancan labarin dai tuni 'yan social media suka hau sukuwa kan wancan labari. Abinda dai ya kamata al'umma su sani shine harkar yada labaran tana da dokoki da kuma irin tsare-tsarenta. Sannan kuma wani masani kan bangaren abin da ya shafi gidajen talabijin ya tabbatar da cewa kuskure ne irin na tafin ero da akan tafa a ba mai gabatarwa shi kuma ya karanta. Mafi akasarin dai masu karanta labarai a gidajen talabijin akan rubuta musu su ne, don haka a duk lokacin da suka gani ko kuma abin da ya bayyana a takarda to shi fa za su faɗi. Ku tafka muhawara a kai.